إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، إن من أجل مقامات الإيمان وأسمى مراتب الإحسان أن يحسن العبد الظن بربه تبارك وتعالى. فمتى أحسن العبد الظن بربه البرية أدرك بذلك العناية والمعية. فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يقول الله تعالى: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني، فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم، وإن تقرب إلي بشبر تقربت إليه ذراعا، وإن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا، وإن أتاني يمشي أتيته هرولة. أخرجه البخاري ومسلم. عباد الله، إن حسن الظن بالله تعالى من أهم المهمات وسبب لنجاة العبد من الخطوب والملمات، وهو سبيل الأنبياء والمرسلين وطريق أولياء الله المتقين. فهذا نبي الله موسى عليه الصلاة والسلام قال في موقف عصيب ومشهد يحار فيه القلب: كلا إن معي ربي سيهدين. فكان الله سبحانه وتعالى عند حسن ظنه به فانفلق له البحر. وهذه أم إسماعيل هاجر عليها السلام يأتي بها إبراهيم عليه الصلاة والسلام مع رضيئها إلى أرض جرداء ليس فيها معلم لأحد، فتركها ومضى لوجهه وهي تناديه: يا إبراهيم يا إبراهيم، وهو لا يلتفت إليها. ثم نطقت المرأة الصالحة فقالت: الله أمرك بهذا؟ فأشار برأسه النعم. فقالت: إذن لا يضيعنا الله. فكان الله عند حسن ظنها به. إن يزال سلامي إن الكو سبحانه وتعالى سابو إن سوجن هل سنواري كويد ديو سوبنا تاغا كانت النبي محمد صلى الله عليه وسلم نينغوانا الميالي دا صحابي دور كل كان نيغانا نشمي حلقو كان دوهاني ودن من دال سلامي إرما بي أغو بمعنى چمن ديان درجة بمبتا إرا دبوريان ديان را السلامة تريرا برمتو چمفي برمتي بركن نيجن زيچو بوريان ديغا كويني كويوغا السلامة أمانه مكالا نيغو غبا فوني ندنيو ورا وحاتي كل أما بركن نلقل ورا إركوي غبوريان دين سينو أسيباني سي تابع أسيباني سي ميري ودي نوهي ماما غورا متبتي نبينورا إركوي غباني abaka sina seno ni goga bafune ni goga dugom ni bobum hari kayna ndeno gono kan ni gonni muradu ni man doy wodin masin sambuga koy ni medi kayir koy subhanin al-silamai hadisaka abu hurairah radiyallahu ta'ala anhu filla ane irkoy diyani irkoy bumbono ni
aigo ai tamo nongo kana iziki bimana ninno ga gisi hankan irko ga tenise din sambukan nisin da bani no irko sai no bani irko ne ga bono di din sambukan agenno bani agenno din la sabu kan irwo talkatare ne ga gura irko ne to mo koy nga ga tenise hadde wodi nogo ni fundora ninnin ko gamara nongo kan ninin ga gisinga gono wodin se agoni ga nin mazicir koy ga wo kan nidi nin no ga suban ni bonse hala ni wo bare din no kan wati kul alfalihan no go ila karera wati kul agati inga dai no go se wal bare din kan irwo irbangate yawo irwo a hasara irwo abu irwo ka ga bore dum deno dabor bangate jiri yawo bol siye ga teno ru koyne hal ya din no irko ya din naga tenisi yani nga ninno ga tewo kan ne gaba irko ne anga tamo dan fongunga anga fundora ni hinne ninin ko gamara ni fongur ko ga ni la saba ga ninin bina goyandi irkoy imma an nema fono ni du ni fongir koy ga wal doli fono ni maga bade ni lakkalo irkoy ga na koy wonni gore dai no ni fongun ni nyami so ni fongir koy ga hal ni fongun ga gari koy ne ni fundo ranga mo ga fongu ni nga fundo hala ni te sayar ko fongunin mo be mana man taga din yanin no mato kan ni na fillandir mina yadin nagin fillandin gabina ane yadin mono dir koy ninna nga filla jamara boray igono ni wo irkoy mano ni goce irkoy wonni go gore fongannin da irkoy to irkoy subhanahu wa ta'ala agin filla jamara kan bisa jama'a kara ni go ga filla dit asani wo moreyrano ni go irkoy ma ce filana wa hambulir koy filana wa te irkoy se filana wa bakarir koy se irkoy ne nga wo malaika irano nga gim filla go naytam hannodin jama'a wo qurra nga no go bore fongannin dai yadin no ane da anga tamoma ninga kamba gaba fu be mana nina boriyan diyante kanga na zama ni irkoy gana yodin ko karo kanga te no gin manan irkoy daga haifo kul sino kanga kwanda tam irkoy do kanga nan makwasir koy ga ladum tarai wala nunya gere fu ha haya kanga nan nindir koy alaka mafuraran ga mananga ti ibade kan nigati to ibada kulkan ni tegin bon manan ni irkoy ga kamba gaba fo ane inga gammanu ni ga kamba karfu yarin no irkoy ne dingo ka inga ga ni go barkanga be mana yabi ni go ga dirga ko irkoy ga soko kaniga be mana mubadara kulkan te ko kal kulkan te ni mako irkoy ga to kul irkoy ga ya manan diga bisa mato kan ni wannan manan di dingo kair ko ga kul aga fonda dogonan nin se wodin se no ni gadi mbore imanta fo ciman diyan do hare ni gadi hari kam boro go ga te irko hinne se asib tuna ga badala ni gadi boro si hingati boro irko no hari yanna te kul irko na dogonan da sa ana fundo nyum boro mo mandu fonda din jina wodin se asi hingati hari yan gono kan ga kwasare alsilamai misali yanne ya kan gace bakan din yaddan da irkoy kaga te ni sai kula gate hadda ni fundora ni yaddan da irkoy ga har filana taisi irkoy gate ni sai sika kulsiya misali gina annabi Musa alaihi salatu wassalam an gano kan fir'ana na kankan adira irkoy na mufatta kwarara ima fir'auna no kwara fitina bagumo borkul tan ci man nda ma katarai ima koy ani boy ani katarai mo biya ga boy ina fir'auna sai borai ya ina kwarana fir'auna ni sai fono go garan lakale tunandi barkan yan fattan da wai boron da zankan dan ya zeno yan dirau marjani ga te zarora irkan gonda karu har yan gabe ko niyan borkul mu koy fulan zam ga alshirka afraran makarimi hamne idi kan isi dare ngai sai dai non kulki gana ngai ga tore ikagi hamnai kalika ga tore mu itore teku go annabi Musa dinga jama'i ne gina koyan sino firauna go banda soho modi yanga alama ga dunya la sabo ga borkunno sinda lakkal kan ngai la sabo kan igaya
boray kanga targa zalba isin dingane annabi musa se to ni wala ni nirka talal windira so ngayne ya ito isinti bol go sala irko ine qala ashabu musa inna la mudrakun ito ilmi abandai no annabi musa boray go ga salan ane kalla inna ma'i rabbi sayahdin isito ngayne ya go kafa a ciman da yawon yadda yawon ka yaddan da irkoi a beri gumo gato nan kan hunkuna inda nin iboba kul da haifo du irkan ana borfowi walbor hinka dangane mo bukai da dai non gin wannan me wala dor fila non bor fila no dor fila non bor fila to ki bu ya dinga ai mo kan doro to gai ajalo dai no danga borsi la sabu wo hende ha to borai wo idi kan itonga annabi ne wallahi stoir annabi musa ingay ne yayi gogi fonnai ane hal abada istoir ane ay koyo ga margandai agay kan daga koy hankai ga te soda ay mahallasi mu sikka kursi irga hallasi ya de mono irko subhanahu wa ta'ala na se to te ko kan woni gina din da kan bore go mila kan aransi hinga bisa te ko maga ni go bo san muga te ko kar ana te ko kar te ko fai borkuldu fondo te ko kogu so hadinda idu ara fondo gadira gadaranci boro hendi irko ina halaci ya dinga nigin bun kankan no amatonan kan ninda irko ga mara yadda ama beri gumo ga tonan kan bani di balawo ne ya goga ka aga bazum minga basan bukan irko ga halaci ya din nodin ni gaba ci manni ko mutu ni masikur boray de ra'ay di bone ni zo no bu mane don da ba ay no bu anongora wal man tiadin ni bor mano fono kan ngano gogin jere agen wande agen hangande ay kunna go ni mane ir woyre halaci kan filana bangabu la mai ga madu mai no ka bor fo ma ga ndunya ir koy no no boradin boy gadan ni goreira aga inite abuyo mo bandajin kendi nimbo no bumbo ino man tibo fono ginjare aga inite mo irko mbor fo boy kan kan ginjare ya dinga sababu ama komanise yamo kunni mo ni matan gane aban wodi ngace ba kan ni man yaddan dir koy sababu kan ni goga di gogin ga kasinai da kuma masambuka ita gifo gono zakan koyo kan nay no ijina gono asigiri ba su dusungu to ifo se no ita jisika yadin no al-silami annabi ibrahim alayhi salatu wassalam irko ina yamar amakon ninga ko arbara hajara amakon da makka ga gisiri de zero ra kinari sino kwara sino makka sino way boro dinga izi haitaji ini gisinodin annabi ibrahim ni se wo gorni goro anaban da bara go koy way borane ana kunyo ce jindafu jinda hinza deja irkoy na yamar asiba irkoy yamaro kan irkoy tinga sai irkoy mu dinga godir ga zakkoy ne dan ganga man yadda no ana wondo da izo gisa na ban bara go koy way bora ce adi kunyo sigatu ana sai din hadir koy irkoy no ni yamar da wone wo kan ni te irse alborana bonzinji o ane to sobai irko subhanahu wa ta'ala asiri yababe za kan gano ne mirgi sinew mata noti izo nganda izo i wani sababo rano makka kina ga te makka hunkuna borkul sino amma irkoi anino harki ga hannodin zamzam wodin imaga ngai ga ti sababo kan nan zamzam fatta za handin zaro hal hunkun zamzam bore go na faga damanti imani be no gon sai da tabbati yan nisidu haye wodumo alamai wodumo mate hanni bafuna bandi gogin sanni te koyni ninin bon kankam daino ni ma hankan sikanu bina sai amma kom ir koyno ne kunni hina suru wodin nonan nidu darja annab muhammad sallallahu alaihi wasallam wato ki goga hijira ki koy ga furton di guso dirra cafare ka kai guso mai waga iga kwai iga ka
igoga di cafare ce sidna abubakar ane annabi sai da follon ni go ganda no don adi'ir ana sai ya abubakar ma dhannuka bithnayn Allah thalithuhuma abubakar mata no ni ga mila bore hinka kan irko igati hin zanta mai no gace ci gadiya irko no ga margandiri wodin sai alsilama dan ni fundora kan irko ga margandani non kulkan ni go da hay kulkan rani hal ni yadda nindano agomo dangani guna agoga kulan da nin to wati kulkan ni fur kan kamera agin fobuka zamun gano gonda hina gano gonda gab ni wo ni sinda dabari ni sinda hina alsilama sambukan ni wo haykul gabi no sinisi haykul alfaga ine guna bi goga cano annabi manne kallace akaca hankace aran maki amma da to hayya ala sala wat kaga ne waka jingar ifo na rangane la haula wala quwwata illa billah wai danga dai ni goga ne to irkoi din manai ga kasine jingaro da sini kwado irkoi ai ga kasine ai makoi jingare ga jingar nise danga yadin no ni gogare ai sinda hina ai sinda gabi ka dindiye sai irkoi to yarin ga hala wonera ni sinda hina ni sinda gabi ifo no ni ga hingate ni gon sen dunya ba funara asino kalwo kan irkoi tan nisi ya dinga sammu kan nin dirkoi no haykun karrani go dini ni se do se wone dumo sibisa mane dirkoi ta aga bisa amma ina ni sa sibisa kul nisin da fondo tajifo da bor wonna fondo tajifo bor ko hanse ka amma wo kan woni se kunne ya ina sibisa ne wada ngai se dai irkoi gono aga hinga bisa mo irkoi non ne min man ne borfu niwo irkoi sibani ga kan ni wona kan goni ga ate dinna te gaban mu ne irkoi ai ne wona te wo kancin ni goni sai irkoi subhanahu wa ta'ala ga te ne sai irkoi subhanahu wa ta'ala amir fahmandi aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisa'il muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد أنواع مسلمي أقربجي أبن مكتن تتونا أشكونا خطبة شيني muyi magana kan abu da ke da muhimmanci sosai a cikin imanin bawa shine mutum ka kasance mai kyautata zato zuwa ga Allah. Idan kana cikin wannan rayuwa kana so ka more rayuwar duniya, lahiranka kuma ya kyau shine ya zama tsakaninka da Allah akwai yadda. Mutum ba yanda za ka yi cikin duniya bukatunka su biya a cikin lissahinka da imaninka da kwakwalwanka kana da wani mugun tunani akan Allah da ya halice ka ya maka komi amma kuma har yanzu kamun kai baka yarda da shi ba kai tunaninka ba zai maka abin kirki ba idan rashin lafiya ya kamu da shi tunaninka ce dan zaka mutu kenan idan talauci ne haka dai za mu saura tunda aka haife mu iyayenmu talaka mu ma talaka idan ka kai wani shekaru sai ka ce shi kenan duk wanda ya kai shekara kaza bai samu kudi ba zai samu kudi ba wasu cewa suke masu sun zo rakiyan mutane ne a duniya shinan baka san menene duniya mai aka so yin duniya ba duniya an zo neman lahira ne amma saboda rashin samun ka wasu ababe da kake so a cikin duniya she ka zama kaman akwai gaba tsakaninka da Allahnka da ya halice ka baka magana na kwarai kan Allahn da ya halice ka ya azurta ka to musulmi ya kamata kullum tunaninka da Allah mai kyau ne idan ka shiga cikin jarabta zai wuce dadi na baya zuwa idan talauci ne Allah zai kawo sauki rashin lafiya ne lafiya na can zuwa rashin aiki ne aiki na zuwa
haka ya kamata musulmi ya rayu cikin duniya tsakanin shi da Allah akwai alaka mai kyau, akwai kyakkyawan zato. Abu Huraira ya ruwaito hadisi ga manzo sallallahu alaihi wasallam yace Allah ce cewa ni ina inda bawana ya zike ni, inda kai ka zato cewa Allah zai maka kaza, wai ina wuri. Zaton da kai ma Allah, wai Allah yana wuri. In ka ce ya min ce maka, yi ka ce ba zai min ba, ba zai maka ba. Idan baka da lafiya sai ka ɗauki cewa shi kenan kai ka gama, to shi kenan ce ka saura da wannan ciwo. Saboda shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda ya kama hanyar bara, yana kai tunani cikin bara zaka samu, shi Allah ya bude ma wani kofa da zaka cancanci bara. Da can kana yi ba da cancanta bane, baka da wani sababin da ya tura ka zuwa ka je ka sha wurin mutane a bani ban ci abinci ban samu, shi Allah ya kama wani sababi shi ya zama daidai da kai. In kana da himma kuma kamar yadda wancan ya samu, me yayi ma Allah ha Allah ya bashi, tunda Allah ya zabe shi ba, ni kuma zan nemi kuma in samu, to Allah kuma ya gode ma hanyar samu. Yace saboda shi Allah yace yana tare da bawan shi in ya tuna da shi ya ambace shi ko ina. In ka ambaci Allah ka tuna da shi a cikin zuciyanka, Allah kuma zai maka. In ka ambaci Allah a cikin mutane, a tuna Allah, a yi na Allah, a yi adalci, a taimaka ma zuna saboda Allah, a yi ma Allah biyayya, to yadda ka ambaci Allah cikin mutane, haka Allah zai ambace ka cikin wasu mutanen da suka fi mutanen da ka ambaci Allah cikinsu. Allah zai maka wannan sakayya. Kana cikin duniya, Allah yana nuna ma mala'iku sama, ku duba ɗan wane, jikan wane, duba abin da yake, duba yadda yake ƙaunana, duba yadda yake kiran mutane zuwa ga su yi min biyayya. To haka ne wannan hadisi har ƙarshe. Mun buga misalai, yana daga cikin waɗannan misalai, misali farko na annabi Musa alaihi salatu wassalam. Muka je annabi Musa, Allah ya aike shi wurin Fir'auna, an yi da'awa, an gaji. Karshe Allah ya ce, annabi Musa, kwashe mutanen da suka yi imani da kai, ku bar gari. An fita da daddare da masu imani da hadda masu munafinci ma, wasu saboda Fir'auna, tsoron Fir'auna kawai su fice, sai suka bi, aka fita. Gari ya waya aka ce ma Fir'auna, mugu abu ya faru, menene? Bani Isra'ila na fa sun bar gari. Ya ce to ina abin ta da hankali, wa'yan gajiyayyu, tsofaffi, yara, ina za su te? Ga mu da dawakai, kowa ya je ya karya, sai ku zo mu yi shawara ya za mu yi. Aka tashi, aka bi su, ga annabi Musa da jama'a. Annabi Musa da jama'ansa suka zo suka kai bakin teku, babu hanyar wucewa, ga Fir'auna zuwa baya da jama'ansa. Shi kenan aka fara, to shi kenan sun riske mu, sun kama mu, za su kashe mu, za su yi mana ƙasan mutane, akwai matsala. Allah ce innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazua. Hankali ya tashi. Suna cikin magana, annabi Musa yake musu, kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Sam wallahi ba zai riske mu, gashi nan zuwa, amma ba zai kai nan ba, ba zai iske mu wannan wuri ba. Allah na tare da ni, zai nuna min abin da zan yi. To haka ya kamata musulmi kusan batun imani da ababen da muke fadin ba abu ne rana guda za ka same shi ba, a'a, za ka yi ta aiki ne, Allah na daga darajanka, haka kai inda cikin zuciyanka za ka samu wannan imani ka same shi, ba aikin rana guda ba ne. Idan kullum kana tunawa da Allah, kana kokarin gyaran imaninka zai gyaru. Ya ce ina, Allah ya ce annabi Musa ga Fir'auna zuwa da jama'a, dauki sandanka ka buga tekun nan. Ya buga teku ya buje, ga hanya, ku wuce, ku tsallake, suka wuce. Bayan sun tsallake sun kare, ga Fir'auna kuma da jama'an shi su ma sun shiga teku. Annabi Musa ya ga suna zuwa, ya dauki sannan kuma zai buga teku. Allah ce kai bari,
atrukul bahra rahwa innahum jundun mughraqun. yau karshen ranar su ne, bari teku ya aiki shi. annabi Musa da jama'ansa da ake ga da suka fita, fir'auna ya ce namla shirzimatun qalilun, ba kowa bane, su wane ne? Allah ya kubutar da su, wa'anga suka zo da takamansu da girman kansu. ruwan da ya buga kirji cewa yana karkashin gidan shi yake tafiya, ruwan da ya halakar da shi. haka muka ce annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam an ce ya kawo matan shi da ɗan shi ya aje Makka, ya kawo su ya aje, ba jini, ba kowa, ba abinci, ba abin sha, ba itace, ba komi, desert ne, ya aje su wuri ya bar su. dama shi mutum ne da Allah ya jarabce shi da ababe da yawa. Allah da kanshi yake ya jarabce shi, yana daga cikin jarabta a ce ɗanka wai ka jima baka samu haifuwa ba, kuma fa ɗanka da matanka kuma je ka aje su wuri kaza ka wuce ka bar su. Nga babban jarabta ne, amma Allah ya ce ya je ya aje su ya bada baya. Hajara na tambaya, yana kiran sunan shi, hatta juyawa ko ya tanka ma matan shi bai yi ba, saboda Allah ya hore shi. yana cikin tafiya, karshe ita kuma ta yi sabon tunane, ta tambaye, Allah ya hore ka ka bar mu nan? Ya girgiza kai yake haka ne. Yace to tafi, muna hannun Allah, Allah zai kula da mu. haka akai kuma Allah ya kula da su. Allah ya bude musu ruwa, wurin nan ruwa ya fito. ruwan nan ne ruwan Zamzam tun wannan rana har yau ana cin amfani shi. saboda me? saboda an danna zuciya, an yi na Allah. Allah ya daga darajansu. haka nan ne muka ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da suke hijira, suka shiga a cikin kogo, arna suka zo suna neman su, suka zo baki, suna ganin yanzu ga za su gansu ina. sannan Abubakar yake ma annabi, da ɗayan su ya leƙa kasa kaɗan da ya gan mu. shi ce, kai ya kake tunanin mutum biyu da ke wuri, Allah ne na ukun su, wa zai iya cutar da su? babu. haka ake so, inda kake duka kana tsakanin ababe guda biyu, kana tsoron zunubanka da ka aikata, sa'annan kuma kana yadda da Allah kuma alkhairi zai maka. haka ake so musulmi ya rayu kai. kakka dauki duk abin da kai mara kyau an share, a'a, tunanin cewa Allah zai iya kama ni da su, amma kuma Allah kuma mai tausayi ne, na yadda da tausayin shi da rahman shi, kuma zai iya bar ni wuce. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani samari ya yi rashin lafiya, manzo Allah ya je ziyara, ya tambaye shi, bawan Allah, yanda nace ganin kan ga babu lafiya, ya kace ji cikin ranka? yace wallahi inda na shiga ina jin tsoron zunuban da aikata, sa'annan kuma ina kaunar rahman Allah zai yafe mini. manzan Allah yace ababe guda biyun ga ba za su gamu a cikin zuciyar dan adam ba, yayi hasara, in ya mutu shi Allah ya tausaya ba. haka ake so musulmi, kana rayuwa bainal khawfi war raja. ni mai zunubi ne ina aikata, kullum kana neman Allah ya yafe maka, sa'annan kuma ka san Allah kuma yaghfiru dhunuba jami'a, zunuban duka ya yafe maka so. idan wannan ababe guda biyu suna cikin ranka, kana tafiya da su, idan ka mutu za ka samu sauki, Allah zai yarda da kai. Allah samu gane. rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. allahumma rabbana kullana mu'ayyinan wa nasira wa kun bina ra'ufar rahima. ya hayyu ya qayyum برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم ربنا إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يسر لنا أمورنا ولا تعسرها يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأساتذتنا ولجميع من أوصانا بالدعاء ومن له حق علينا يا رب العالمين. يا عزيز يا غفار
يا بادع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. وصلى اللهم على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وقوموا إلى الصلاة يرحمني ويرحمكم الله.